Masu sauraron mu barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa cikin wannan shiri na daulolin Afirka wanda muke tsokaci akan rayuwar gidan sarki, hususan daga cikin watan Ramadan da irin ɗabi'u da al'adun da sarki yake yi. In muka manta ba, shirin da ya gabata mun yi magana akan yadda sarki yake ba da kayan sallah ga talakawansa da 'ya'yansa da shauran dai duk wanda suka jibanci gidan sarki. To kuma mun yi kamar da muke ta nanata, mun yi goman farko, goma ta biyu, goma ta uku a cikin watan Ramadan, har an kai ga ba da kayan sallah. Turan daren sallah sarki ke ba da umarni gobe a je a yi za a fita idi. Me da me yake faruwa wanda yake nuna alamun murnar sallah ta zo kuma an gama da azumin watan Ramadan? Yaya sarki da fadawansa, ya sarki da hakimansa, ya zaman fada yake da shauransu? Har yanzu muna tare da Malam Nasiru Wada Khalil, kuma zai ƙara warware mana wato zare da abawa kan wannan. Malam Nasiru, barka da zuwa. Yawwa, mai unguwa barka da rana. To kamar yadda ka sani mun yi bayani a baya cewar akwai fada a ƙofa arewa, wacce ita wannan fada ita ce fada tilo guda ɗaya a wannan ɓangare na gidan sarki, wacce na ce ma ana abubuwa guda uku a cikinta. Ana fadancin dare na gaisuwar barka da shan ruwa, ana yin maganar ganin watan azumi da watan sallah ƙarama da watan sallah babba a cikinta, sannan na ce ma kuma ana yin gaisuwar sallah hakimai 'yan majalisa su zo gaban sarki. To kaga yanzu wannan din za mu dawo wannan zaman ganin watan da ake yi shine sai mu yi shi kuma daban. To shi ranar 29 ga wata mutane ana ba su dama a gari, al'ada ce an saba ta cikin addini cewar mutane su duba su ga wata, su ga jinjirin wata ko ya kama, ma dama in ba hadari aka yi ko hazo da ya kare sararin samaniya ba. To duk wanda ya gani wannan bangaren za ka fi ni sani, farko mai unguwa zai zo ya samu komai da komai nasa, adalcinsa, rashin adalcinsa, hankalinsa, rashin hankalinsa, mu'amalarsa da komai mai unguwa ya sani. Wanda ma bai sani ba yana da wanda suka sani da zai tantance. Idan a cikin bindi ne, mai unguwa zai kai shi wajen wakilin fuska ne. Ai haka ne ko? Yawwa, dan bana yanzu bana kai ya kamata a ce ka wannan program din ina san na yi kuskuren sai a tada ni tunda ba abin nan bane. Yawwa, in a kauye ne kuma akwai dagaci zai kaiwa. Yawwa ko saboda haka daga nan wakilin fuska ko dagaci su kuma su za su kaiwa hakimi duk ya bi tsare-tsaren da ake bi. Dama wannan shiganin wata kamar yadda ka sani ba wai sai waɗannan watannin guda uku, azumi, sallah karama, sallah babba, duk wata ana yi, ana zuwa gidan sarki, amma a fada ake zuwa a kai wannan rahoton. Watan azumi shi ba fada ta kofar kuda ake zama abin nan da hakimai a kai rahoto ba, a'a wannan fada ta kofar arewa ita ake zuwa hakimi ya kawo mutanen da bayanansu, sannan malaman gaban sarki duk suna nan da sauran manyan malaman gari duk ana gayyato su, wanda duk hannu ya kai gare shi ana gayyato shi ya zo. Saboda haka su za su tace wannan magana, su duba tsarin da yake, wato abin da ake nema a kan wanda ya cancanta ya ga wata, inda ya kamata ya ga watan, lokacin da ya kamata a gani, tsawon lokacin da za a ce watan nan za a iya ganinsa da sauransu. Su tace mutum din, su tace abin da ya gani, yanda ya gani, sanda ya gani, yayi ya gani, duk su yi duk a bisa tsari na shari'ar musulunci. Idan aka gama to shine za su gaya wa sarki cewar wannan watan haka ne an gan shi. To shi kuma sarki daga nan sai ya sanar da sarkin musulmi, ya sanar da sauran sarakuna. Yawwa, da kafin sarkin musulmi na yanzu Sa'adu Abubakar, a kowane sarki yana da autonomy nasa ne ya faɗi ganin watan. So da haka za ka ga idan ba a gani a gari ba, to a'a za a tashi da shi in har makwabta sun gani.
kamar yadda mashari'a ta nuna. Sau da haka za ka ji sarki ya fito ya gaya mutanen gari cewar daga sanda sarki ya samu labarin an gani a Zazzau, an gani a kaza, su ma duk waɗannan matakan suke bi na shari'a wajen tabbatar da ganin wata. So da haka ko a ina aka gani shi kenan sai a abin nan, sai kuma sarki a wannan fadar inda yake ko ya sa senior counselor sai a yi bayanin, a gaya mutane cewar labari ya zo an ga wata a guri kaza, a ƙasa kaza, a jiha kaza, sarkin kaza ya aiko mana da cewar an gani a ƙasarsa a guri kaza. Kuma duk ba a nan ba, iya garin mu an gani, shikenan za a faɗa cewar kaza kaza ga inda aka gani, an gan shi a tudun Maliki, an gan shi a kwanar dan gora misali, an gan shi a kaza, an gan shi a kaza. To daga nan in yayi kuma zai sanar da sauran masarautu nasu. To amma yanzu sarkin musulmi shi ya yi centralizing abin, sai dai a kai masa shi ya abin nan, don shi yanzu yana faɗar lokacin da za a fara ganin watan duk arewacin Najeriya a fara gani. A bisa dukkan alamu ya yi haka ne don kawo haɗin kai. To kowa ya tsarin da yake dai, shi dai wannan dai ita ce manufarsa da take ta fita. To amma wancan tsarin har yanzu kusan bai sauka gaba ɗaya ba. To idan sarki ya faɗa an ga wata, to daga wannan lokacin to tsari ya canja. An fita daga yanayi na ibada, an koma mulki, an koma sarauta. Salama zai fito, yaran sarki manya za su saki umarnin sarki, kamar yadda ce ma Salama zai fito zai gaya wa 'yan bindiga, za a gaya 'yan tambari da sauran duk masartan fada. To dama a ƙarƙashin duk Salama suke? Ya shi 'yan bindiga ne ƙarƙashinsa. Bindiga ne ƙarƙashinsa. Saboda haka idan aka saki umarnin sarki, to sai sarkin busa sai ya fara da shi da mutanensa, za ka ji sun ɗauka a ƙaho, kuge, ganga, suna tare suna yi su. Can masu banga suna yi, can masu. A nan misali a Kano din nan, a nan kofar arewa kenan ko? Kofar arewa suna ɗan gefen fadar kaɗan, ba su da nisa, inda suke kaɗe-kaɗen da bushe-bushen yana cin masarkin. Saboda haka sai su fara. Nan masu banga suna yi, jauje suna yi, duk wanda dai suke nan kowa yana nasa. Algaita kaga su ba kullun suke nan ba, tambari su ma ba kullun suke nan ba, amma a lokacin sun shirya. Tambaran suna kan wuta, suna kan murhunansu, an girke su suna shan wuta, suna tsotson wannan man da zumar da kayan yajin da aka zuba musu, aka tsima su saboda bikin sallah. To daga nan sai a zo a yi kama ka san shi tambari ba namijin ganga ne, kama ake a kamo shi, a zo a dora shi akan duwatsu guda uku. Yawwa, saboda haka to yan algaita sai su taho, sai su sami yan tambari, dama tare suke yin jawabi, abin da suke kada ɗaya suke faɗa, komai kuma tare suke tafiya, sai su fara suna, sai ka ji dam, sai shi kuma shi ma sai abin sai ka me suke cewa sarki ba kwandole, za ka ji dam din dam, shi kuma yana di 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 di, sarki ba kwandole da sauransu. Ana faɗar abubuwa da yawa, har da larabci ma ka san tana da ma'ana, ya danganta da irin tawilin da aka zo za a yi. Nan ba gurin ba ne, wannan gurin suna yi. To su 'yan bindiga su ba bikin wazan ba ne kaɗai aikinsu, akwai sanarwa, za su yi sanarwa, sai su fita filin fatalwa. Idan suka fita nan
a nan za su yi kiɗe-kiɗen, sannan su dinga tashin bindiga saboda saƙon nesa. A wannan daren wanda di yake cikin badala da wahala in ba yanzu da janareta suka yawa ake samun sauran ƙararraki ba, da wahala kana cikin badala ka ce wannan ƙarar ta bindigar ba ta je maka ba. Ana gaya ma cewar an sauke azumi gobe sallah, nan kuma suna gaya mutanen gari, nan kuma suna rawa suna kiɗa, ana jin daɗi, mun gama ibada lafiya. Wato 'yan bindiga a wancan lokaci al'adance kamar hanya ce ta sadarwa. A dama bindiga sadarwa ake ita. Bindigan mu ba ta yaƙi ba zancen yaƙi ake yi ba. Ana yaƙi da bindigar da aka samu kwantak da turawa. Tunda ai akwai alu mai sango ko da ake faɗa, ita ma bindiga sangon ɗin ai bindiga ce, amma bindigan mu dai adatan ta wannan ce ta ya sunansa, abubuwan da ake zuba mata albarushin kasan na sadarwa ne, ba na harbi ba ne, ba na farauta ba ne, ba na yaƙi ba ne, amma na abin nan ne. To a wannan lokacin to mahaya sarkin hawa da duk wani wanda ya san yana da wani bakon doki ko wani bakon raƙumi da aka san bai saba da wannan hayaniyar ba, sai a fito da shi, sai a kashi tsakiyar wannan gurin, sai a ajiye shi da mutane a kai, a fara sakin bindiga dadadam ya rude, dokin ya hau hurji yana kuwa yana fita, shi kuma yana taushe shi yana gaya masa a yi haƙuri, ba abin tsoro ba ne, yana tausasa don ya saba. So da haka goben aka fito ba zai fasa mutane ba akan wannan, domin ya ji ta hatta daina ba shi tsoro. To haka mahora suke, ko dokin da sarki zai hau ne, in an san bai saba da bindiga ba kuma shi mai hawan ya ce shi zai hau, to sai a kashi nan, sai a yi masa a horar da shi akan bindigar da sauransu. To wannan shine abin da ake yi.